Assalamu alaikum mai sauraro. Labari da ɗumi-ɗuminsa. A yau ne za ka ji yadda hukumar FBI da ke Amurka ta halatta neman ɗan sandan nan Abba Kyari ruwa a jallo. Sabbin bayanai sun bayyana akan zargin da ake yi wa haziƙin ɗan sanda wato Abba Kyari gaban kotun ƙasar Amurka. Kafin mu tsunduma cikin shirin kai tsaye, mai sauraro barkanka da zuwa Mai Abaya 24 TV. Ka dangwala mana subscribe da alamar ƙararrawa. Wannan shine zai baka damar samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da wannan ziyara. Yanzu za mu tsunduma cikin shirin kai tsaye. Gidan jaridan nan Legit dai sun rawaito muku cewa kotun Amurka ta ce shahararren ɗan damfarar nan Abbas Ramon wanda aka fi sani da Hush Pop ya ambaci cewa Abba Kyari yana daga cikin waɗanda suka sha roman dimokuraɗiyya na kuɗin damfarar da ya yi wa al'umma. To mai sauraro, bugu da ƙari dai daga gefe ga wasu takardu sun nuna yadda Abba Kyari ya tura wa ɗan damfarar nan Hush Pop akawun namba. Magana daga bakin jami'in ɗan sanda DCP Abba Kyari. Abba Kyari dai ya ce shi sam bai tura akawun namba gurin ɗan damfarar nan Hush Pop ba. Abba Kyari dai ya nuna cewar shi bai ci kuɗin damfara ba. To mai sauraro, yanzu za ka ji irin furucin da kotun ƙasar Amurka ta yi akan ɗan sanda Abba Kyari. To kotu dai ta nuna FBI ta kawo Abba Kyari da wurwuri domin ƙarƙare wannan shari'a. Abba Kyari dai in bai zo da kansa ba za a zo a ɗauko shi har Najeriya.